wallahi na barka Turares lauya ya aji ciki wallahi lauya ga sabbin tunani da na kawo na nace Allah hadda mai wato akwai na nace Allah da duniya ga yanka taro inda kai magana wallahi sai an saurare ka lauya kana nufin kenan turaren wankan turare kan maka abin gai ko lokaci a baka sai an baka lauya ina shahashi wasa ka kai shahame shi yanzu kana nufin turaren kenan daga shahame yanzu ku an ce ba wani abu zai ban an buro ba lauya kai wala ban miliyan 10 lauya mai turare na don Allah ka tausaya ma rayuwa ta wallahi ban miliyan 10 kai wallahi ubanka sai ka bada miliyan 10 wallahi kace me lisha to aranga wallahi wasa da ni ci aban ko na ni ci aban zaban wallahi kana da rike wallahi wala ta kai ko to aranga mutu cikin gida ka ji sai ka ta gida yaro wallahi zamana wallahi ina barka wallahi ya kai ara ce da kawo me daki na kina jina ku ba cikin gida ku ba cikin me daki ne tsaya ina ci hankuri loya hankuri wata za ka ci hankuri loya mushe lauya ta gaja ka sa abin da ya faru okay ka ga yaro ga tsaya skanci gobe gobe ya gaja a ba Allah ka ga yawa gabo wanga shi dan taba ne kwana ta bai biya ba to shi ne daga wakara tai na 25 na loya wallahi ga nan yanzu haka ma yanzu hata wada gida ya sa shiga ne kawo ku cikin gida barayi muke barayi ke samu yuka inna lillahi wa inna tsaka ja barawo makami da gare ka wallahi ta hanci makami da gare ka sai ka bani ta makami da gare ka awo wallahi ko tana ku tsatsa Allah jiya da daddare ina kwanci to sai ni ji cikin gidan ga naka ana kuwa ana cewa bari haka nan shi nan to in ji Allah min wani aka ce abin haka lakaka alaikum lala ya hankali ina kwana lafiya lau Allah jiya da daddare ina kwanci to sai ni ji cikin gidan ga naka ana kuwa ana cewa bari haka nan shi nan to in ji Allah min wani aka ce abin haka nan ni am dalle gaskiya abin da ka cikin gida to ni mace da ne tana bari haka sai ka dalle gaskiya awo kila ta yan gwada mai dan duka haka duka awo ba san ka ja ba mulhaku banka